da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna Ali Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farin Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Ilham ta ci gaba da cewa, idan ya min wallahi ramawa zan yi, don daga shi har Hajiya Laila ba zan ɗauki renin wayansu ba. To a nan ne muka tsaya yanzu ko za mu ci gaba. Ta kalli Dida ta ce, ke kuma Dida, wannan shiru-shirun naki, wallahi sai kin bar shi, bar ganin yaya Fawaz yayana ne, wallahi idan ya miki ki cire kunya ki rama. A hankali ta ce, ina ni ina shi Ilham, ba zan iya ba ma kowa ya sabgar gabansa. Diyana ta kalli Nila ta ce, ke ya batun yaya Abba kuwa? Ta ce, ban sani ba Diyana, tun lokacin da abin ya faru ban ƙara haɗuwa da shi ba. Ban yi tunanin zai mun haka ba, abin takaicin ma shine yadda na kasa cire shi a cikin raina. Har yanzu ina nan ina jin sa a cikin raina. Abin da yake bani tsoro Diana shine idan na kwanta bacci kullum sai na yi mafarkin sa. Da na kwanta da shi a raina da ban kwanta da shi a raina ba. Gaba ɗayan su sun tausaya mata. Dida ta ce, ki yi haƙuri Nilha, lokaci ne. Tsaye suke a compound ɗin gidan shi da Abba Aslam ya dube shi ya ce, Abba biki yana ta matsowa ba mu gayyaci kowa ba. Ni fa Aslam mantawa nake da wannan auren. Babu wanda zan gayyata. Tunda sun dage sai na aure ta a yi bikin kawai, na ji haushin wasiyar nan. Akan wannan kullin nasu suka hana wannan family yin taron komai, wai saboda sun tanar mana babban taro a gaba. Ya karasa magana yana jin tsaki. Aslam ya ce, to ai kai da sauki Abba tunda Nilha zaka aura, amma ni fa kanwar budurwata fa ga da rashin kunya yarinyar. Idan ta yi maka rashin kunya ka zane ta kawai ka wullo ta waje ka rufe gidanka, cewar Abba. Ajiyar zuciya Aslam ya yi, Abba, duk cikinmu kai da Fawaz ne kuka yi sa'a, Nila tana son ka sosai. So, maganar kenan dai Aslam na rasa gane me yasa ƙananan yaran da suke ɗaukar kulawa a matsayin soyayya. Kaga, mu bar wannan maganar dai. Na tura wajen aikin mu takarda, ina so su yi mana transfer mu dawo gida. Hakan ma yayi Abba, kaga za mu samu damar kammala abubuwan da muke bukata na kamfani. Mai son, ka cika rigima da yawa idan ka zo gidan me za ka yi? Mami ɗinka tana nan lafiya lau. Sai ni kuma kana gani na idan na zo. Shiro yana sauraron yaron nasa, sai da ya gama jin abin da yace sannan ya ce, to shikenan na ji. Idan ka zo ma ba zan barka ka daɗe ba, za ka koma. Allah ya kai mu next week ɗin. Yaya batun kayayyakin da na ce ka turo kuwa cikin muryarsa mai cike da aji ya ce an turo su, zuwa jibi za su ƙara su. Oke to, ba laifi zan faɗa mami ɗin naka, zuwan naka. Daga haka suka yanke wayar. Yana juyawa bayansa ya ga Ibrahim mai haƙuri, nan take ya faɗa da fara aseti. A'a, mai haƙuri, kai ne kake tafe? Baba ya ce, ina nan wallahi, ai na zo ne tarar kana waya, shi na ce bari na ƙyale ka gama tukunna. Cikin murmushi ya ce, wallahi, ina waya da Yusuf ne ɗan wajena. Ya dage yana so na bar shi ya zo gida ya ga maminsa. Baba ya yi murmushi ya ce, to Alhaji a bar shi mana. Ai ya riɗe ya yi ƙoƙari ma. Daga karatu a zarce harkar canji, ai yaro ya yi hankali sai dai mu ce Allah ya raya mana. Ya ce haka ne kam, mai haƙuri, abin da ya sa na kira ka shine dama na yanke shawara za mu koma Abuja da zamani da mai ɗaki nan. Saboda harkokin na sun fi yawa a can, shine nake so kai ma ka shirya. Akwai wani aiki na canji da nake so na ɗora ka a kai, idan babu damuwa ina so mu tafi gaba ɗayan mu. Har kai mu koma can gabaki ɗaya. Cikin tsananin murna baba ya fara yi wa Alhaji Ismail godiya. Alhaji ya ce babu damuwa, sai ka fara shiri wani satin idan yaro na ya dawo. Za mu wuce insha Allah. Cikin tsananin murna ya ce zai shirya, haka suka rabu da makocin nasa cikin farin ciki. Yana shiga gida ya fara haɗa kayayyakinsa, yana farin ciki. Wayarsa ce ta yi ƙara yana duba ya ga Hajiya Farida ce. Mutuniyar tasa cikin farin ciki ya ɗaga wayar. Barka da wannan lokaci Hajiya Farida. Ita ma a nata ɓangaren ta ce yauwa mai haƙuri. Muna ta shirye-shirye amma ban ga ƴan leman sun zo ba. Shirin me kuke Hajiya? Ta ce mai haƙuri kar ka ce mun baka san an sa wa yaran mu ranar aure ba. Kuma da naga har da Nilha, shi yasa na ce bari na kira ka na ji yaushe za ku zo. Cikin mamaki ya ce ranar aure kuma Hajiya Farida. Kwarai kuwa wani satin ma aure idan Allah ya kai mu. Ya ce subhanallah. Wallahi ban sani ba Hajiya, ba ni da labari. Waye ne ha za ta aura? Ta ce Abba aka bata saboda an bi tsarin wasiya ne da iyaye suka bari. Shine suka ce a haɗa ta da Abba. Abin takaicin ma shine yaron baya son ta.
a cikin bainan nasu ya fito ƙarare ce baya so. Subhanallahi, ba ni labari Hajiya. Allah ya kiyaye gaba ta ce amin Ibrahim, to sai an jima shi ma ya ce to Hajiya Farida na gode sosai. Wayar ta kashe tana tunani a ranta, anya ko mai haƙuri ba abin da yake damunsa a faɗa maka wannan magana amma ka ce Allah ya kiyaye gaba lalle kuwa in haka ne ya tabbata mai haƙuri. Shiro ya riƙe wayar a hannunsa, mai Alhaji Abubakar yake ji da shi ne za a yi bikin ƴarsa ta cikinsa amma ba shi da ikon da za a kira shi a faɗa masa a matsayinsa na ubanta. Wannan wani irin iko ne? Zaune suke a fat ɗinsu, shi da momi ya saka ƙananan kaya farin wando jeans da riga mara hannu yana zaune a falon suna kallo shi da momi. Gaba ɗaya ta manta da shi a wajen harkar gabanta kawai take don wani irin haushi take ji a ƙasar ranta. Yana kallon da tun ɗazu take ta haɗa wani abu a madara da gani zai yi daɗi sosai. Nina ce ta fito jikinta sanye da kayan bacci amma ta ɗaura babban hijabi a kai dogo ne sosai tsawonsa har ƙasa. Da ƙar kake gano ƙasan wandon jikinta saboda tsayin hijabin. Tana ganin sa a falo ta yi turis. Nan da nan gabanta ya fara faɗuwa a hankali ta ƙaraso cikin falon ita ma ta zauna din da aka yi mitin ɗin nan sai yau ta gan shi. Tun da ta fito yake kallon ta cikin ransa yake cewa kullum tana cikin hijabi ya rasa me take ɓoyewa yarinya ƙarama ta ɗora kanta wahala kullum ka takura kanka cikin hijabi ko me za ta ɓoye masa bayan ya gama yi mata wanka. A hankali ta ɗago kanta karab suka haɗa ido cikin sauri ya kawar da kansa gefe kamar ba shi ba. Ajiyar zuciya ta ce ya abba ina kwana a takaice ya ce lafiya. Haushi ya kama momi ta so a ce Nilha ta yi banza da shi wallahi domin kawar da ɓacin ran ta sa ta ɗauka ɗan maganin tsumin da ta haɗa mata ta ce Nilha in wannan ki sha. Da sauri ya kalle su ya tunanin ci za a bawa ya sha ashe wannan yarinyar take haɗawa. Wani menene oho musu. Ɗauka ta fara sha abin yana mata daɗi don haka bawa musu ta sanya shaf. Yana ganin ta sanya cikin ransa ya ce gaskiya ne yanzu momi ba ta son sa. Kowa da kowa Nilha ne kamar abin sihiri. Kallon ta babu ko ɗari ya ce mata zan iya samun kofi? Ba Nilha kaɗai ba, hatta momi sai da ta yi mamakin ƙarfin halin Abba. Ba tare da ta ce komai ba ta tashi ta shiga kicin ta haɗo masa. Daga nan ta wuce ɗaki ba ta ƙara dawowa falon ba. Dan ganin sa ma zai iya ƙara mata wata soyayyar tasa a cikin zuciyarta. Umma tun safe gashi har yamma ta yi amma ya fa yana ɗakin sa yana bacci sai ka ce mai baccin mutuwa. Hajiya Abida ta ce Ilham kenan. Zai wuce ƙwaya ya sha ne? Jiya ido na biyu har ƙarfe 2 Fawas bai dawo gida ba sai wajen 2:15 ya dawo. Shi ma ina tambayar su daga ina yake fara min magana cikin mai alamu wajen abokan su dai suka sha tare. Na san shi ne yasa har yanzu bai tashi ba. To umma, me yasa ya Fawaz ba zai daina halinsa ba? Kai ta bankawa cikin ka kayan maye baka tsoron su ma illa gashi ko sallah bai yi ba. Ilham ni kai na al'amarin Fawaz yana bani mamaki. Kin ga baban ku yayi masa magana aiki ya fara zuwa office amma Fawaz yayi baris. Ina jin hausin yadda ake kira ɗana mashayi Allah ya shirya min shi kawai. Ilham ta ce amin umma. Gabana yana faduwa idan na tuna da ranar bikin nan umma. Ki haƙuri insha Allah komai zai zo da sauki. Ki tashi ki je gidan Safara Usistana. Tana min maganar gyaran jiki. Haushi ya kama Ilham wai gyaran jiki ta rasa wa ta gyara wa jiki sai saurayin yayarta. Su ma su da haka Hajiya Farida ta sa su a gaba ta haɗa musu kaza kowa a ɗaiɗai. Diana kuwa ta fi bata maganin matsi saboda ita kanta bata san adadin mazan da ‘yarta ta kula ba. Haka aka ci gaba da hidimar biki kowanne ɓangaren babu mai so har Allah ya kawo satin biki. Rana ba ta ƙarya, a yau ne ake ta hada-hadar ɗaura aure, iyaye maza kowa kan fuskarsa za ka gan shi cikin farin ciki, amma iyaye mata kowa da abin da ya ishe ta. Tun ƙarfe 10 mutane suke ta ruruwa zuwa wajen ɗaurin auren, saboda iyayen maza sun sanar, su kuwa yaran tsakaninsu ko walima babu wanda ya haɗa. Angwaye kowa ya kyau da fararen shaddodin da Alhaji Basiru ya ɗinka musu kamar kasa ce suka gudu. Kowa ya hallara a cikin babban masallacin unguwar domin ɗaurin aure. Liman gyara zaman naɗin rawanin kansa ya ce to alhamdulillahi wanne za a fara ɗaurawa? Alhaji Bashir ya bashi sunayen yaran a rubuce. Kowa da matarsa a gaban sunansa. Adam Maryam Diana, Fawaz Khadija Dida, Aslam da Ilham, Abubakar da Fatima Nihila. Tun safe ya fito daga gidan yana so ya karaso gidan amma matsalar Goslo ta sa ya makara. Mutanen da ya gani a masallacin unguwar ya tabbatar masa da cewa a nan ake ɗaurin auren. Kai tsaye ya tafi masallacin shi ma kutsawa yake cikin dandazon jama'ar wajen har ya karaso cikin masallacin. A daidai lokacin liman yake cewa yauwa alhamdulillahi. Saura na mutum ɗaya kenan. Ladan ya ce saura na Abubakar da Nilham. Karewa mutanen wajen kallo Alhaji Bashir Dari, Alhaji Basiru da Alhaji Habib. Mijin Hajiya Farida da kuma mazan family din baki ɗayansu su Usman da su Aslam wato angwaye.
Da sauri ya ɗaga hannu ya ce, a dakata, gaba ɗaya idanun suka dawo kansa. Dadi cikin ransa ya ce, mai haƙuri, amma a fili bai ce da shi komai ba, ya zuma masa ido yana kallon sa. Baba ya kalli Liman ya ce, Allah gafarta malam, ni ne mahaifin Nihila. A matsayina na ubanta, ban yarda a ɗaura auren ba, yarinya kawai na zo na ɗauka, ita nake buƙata. Ko kallon inda dadi suke bai yi ba tare da gaisuwa ta haɗa su ba, ya juya ya fice daga cikin masallacin. Ina ji ta spika ana ta salati, daga nan baba ya koma gidan ya tsaya a bakin gate. Yasa mai gadi ya shiga gidan ya kira masa Nilha, a ce in ji babanta ta zo. Mai gadi kai tsaye ta faɗin momi, jama'a sun taru ana ta hidimar biki, gaba ɗayansu 'yan matan suna zaune a ɗakin Nilha. Mai kwalliya tana tsantsara mata. Diana ce ta fito falo tana amsar wa wani saurayinta. Mai gadi yana ganin da ya ce, yawwa Diana, ki ce wa Nilha babanta yana kiranta yana can a bakin gate. Ta amsa masa nan ta kashe wayar ta juya cikin ɗakin. Nilha babanki yana bakin gate ya ce ki je. Yadda ta daɗe tana kiran wayarsa ya ƙi ya ɗauka. Tana tura masa sako ya ƙi ya reply, hakan yasa ta ji an ce babanta ta tashi ta ce babana. Sannan ta kalli mai yin kwalliyar ta ce ina zuwa bari na shigo da babana ciki. Fitowa ta yi, momi bata lura da ita ba, tana ta baki. Kai tsaye Nilha ta fito bakin gate ɗin, komai ya fi babu. Tana zuwa ta ganshi fuska babu rahama ta ce baba, wuce mu tafi gida, abin da ya ce da ita kenan. Mamaki ya kama ta, ba taɓa ganin baba cikin fushi irin wannan ba, ta ce amma baba anti, ki wuce mu tafi gida na ce, ya daka mata tsawa ta ce to baba, bari in ɗauko hijabi kafin ta ƙarasa ya ja hannunta suka fara tafiya. Sai ɗan kwalin da aka naɗa mata a kanta ya ware ta yafa a jikinta. Suna zuwa bakin titi ya ƙara musu a daidaita sahu suka shiga, gaba ɗaya ta rasa gane kan baban nata. Tashar mota suka je daga nan suka wuce Jigawa. Awa biyu ce ta kai su gida kuma har lokacin bata ce da shi uffan ba. Suna zuwa kofar gida suka ci karo da motar Alhaji Ismail, ƙirarren roba. Alhaji Ismail ya ce mai haƙuri ina ka shiga ne tun ɗazu an gama zuba kaya a mota kai muke jira. Baba ya ce Alhaji wallahi Kano na je tun safe. Yarinya ta za a yi wa aure ba tare da izini na ba, shi ne na je na ɗauko ta. A daidai lokacin ya fito daga gidansu, shi da mami. Karab magana ta sauka a cikin kunnensa. Da sauri ya kai kallonsa kan yarinyar da ake magana a kai. Nilha my friend ya faɗa sunan cikin ransa. Fuskar ce ya ƙara kallo, har yanzu kan kyanta yana nan sai ma ƙaruwa da yi. Cikin mamaki ya kalli baba ya ce, Baba, wai wannan yarinyar za a yi wa aure? Ko a mafarki ta ji wannan muryar ba za ta taɓa mantawa da ita ba. Kallon sai ta fara magana cikin ranta. Yaya Yusuf, inna lillahi, yaushe ya dawo? Alhaji Ismail ya yi murmushi ya ce, mai haƙuri, haƙuri ya ƙare kenan. Mami da baba suka yi dariya, Nilha ta yi shiru. Ga tashin hankalin rabota da ‘yan Kano ga kuma mamakin ganin Yusuf. Handan ɗin mami ce a hannunsa, a hankali ya matsa ya wulla wa Nilha jakar ya ce, ke riƙe wannan da sauri ta tafe jakar saboda kar ta faɗi ƙasa. Alhaji Ismail ya kalli Yusuf ya ce, na sa mai gadi ya ɗauko kayan mai haƙuri an saka a mota, ba niki na ja motar da kaina. Ban yarda kai dirabin ɗina da ganganci ba, idan kuka samu titi kuna gudu kamar ba kwa son ranku. Sumar kansa ya sosa sannan ya bashi kiɗin. Sai a lokacin Nilha ta gaida su, mami da Alhaji Ismail suka amsa mata cike da kulawa. Alhaji ne ya buɗe motar ta shiga, shi ma baba ya shiga gaba. Mami da Nilha suka shiga baya sannan shi ma Yusuf ya shiga bayan daga ɗaya ɓangaren. Ya zo na a gefen mami. Mami ta kalli Nilha cikin kulawa ta ce, Nilha kin sha hanya sosai ko ƴata? Na san kin gaji, zo ki kwanta ki huta. Ta ja Nilha jikinta sannan ta ɗora kanta akan cinyarta tana bubbaga bayanta kamar wata ƙaramar yarinya. Shi kuwa kallon ta yake. Wato ba za ta yi masa magana ba ko it means ba ta yi misin ɗinsa ba, ko da yaushe za ta yi masa magana tunda ta manta da shi har ta samu wani za ta aura. A hankali Alhaji Ismail ya tada motar suka ɗauki hanyar Abuja. To alhamdulillahi nan suka ɗauki hanya. Liman ya kalli Alhaji Abubakar ko zai ce wani abu tunda shi ne babba amma tashin hankalin da Alhaji Bashir ya hango a fuskar dadin ne yasa ya yi magana da su ya ce, Allah gafarta malam mun gode sosai ya ɗauko kuɗi a aljihunsa masu yawa ya ajiye musu sannan ya kama hannun dadi suka fito daga masallacin. Alhaji Kabir kuma shi ma yake sanarwa da mutane an soke ɗaiɗaiwar auren daga nan ya ci gaba da godiya ga jama'ar da suka gayyata. Uban gayya kuwa fuskarsa babu yabo babu fallasa wato Abba. An gwayo duka dama can suna cikin buƙatar rai sai abin ya sake ƙaruwa. Usman ya dafa kansa, me yasa baba Ibrahim zai masa haka? Amma dai yayi haƙuri an bi komai a hankali ko? Amma a cikin taron mutane da suka zo ɗaurin aure, don haka yi wasu Aliyu alama da ido. Nan suka fito gaba ɗayansu suka bi bayan dadi. Su dadi kuwa sai da suka je bakin gate sannan Alhaji Bashir ya saki hannunsa ya ce, Alhaji kai haƙuri. Na san yadda kake ji a cikin ranka, kai haƙuri ya ƙarasa magana yana bubbaga kafaɗarsa. Su Usman ne suka ƙara su, Aliyu ya ja hannun dadi ya ce, Dadi mu je ciki. Alhaji Bashir wucewa ya faɗin shi jiki a sanyaye. Su ma suka ja hannun dadi suka tafi. Mutane baki ana ta hidima da suka shigo kowa sai gaida su yake amma su Usman ne suke amsawa. Suna shiga ɗakin dadi gaba ɗayan suka zauna babu mai magana a cikin su.
Faruk ya fito daga ɗakin, ya yi wajen Momi. Yana zuwa ya kama hannunta ya ce, Momi zo ki je, kallon sai ta ce, Jarababbe Faruk, don Allah ka bari na huta, yau ana bikin ma, ba za ka rabu da ni ma, kai ma ka je wajen mutanen ku ba? Ya ce, Momi ki taho please. Fuskarsa ta kalla ta ga babu wani wasa ko fara'a. Mamaki ya kama ta don haka kai tsaye ta bi shi zuwa ɗakin dadi. Kujera ta nema ta zauna ta ce, ya rigan ku haka jiki a sanye me yake faruwa ne? Dadi ya shiru har lokacin bai ce komai ba. Aliyu ne ya fara magana. Momi wallahi fa an samu matsala. An fasa auren Nilha da Abba. Cikin mamaki ta ce, me kace Aliyu? Usman ya ce, haka ne Momi. Baba Ibrahim ya zo ya ɗauke ta sun tafi. A daidai lokacin Abba ya shigo ɗakin ya nemi waje ya zauna. Duk babu wanda ya kula shi. Momi ta kalli dadi ta ce, to Alhaji me yasa za ka yi shiru yanzu dai? Ka kira shi ka faɗa masa don Allah ni ya damun da yarinya ta. Tom masu sauraro bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.